sanya alil baiti har sahabai abun sabi, ka sanya har da wali har malamai dukansu sun yabon su ni zan yowa domin fasu ne mafaka guna. Ya sayyadi maulana ƙaunar ka ce ilahu ƙaran baiwa da yoyabo a dare da rana agun sha'abban binta manzon Allah ne mafaka guna. Sirrin yabon sha'abani na daɗayi har na kai Madina, ƙofar yabon shi na ɗauko na ƙwanƙwason a buɗe a guna. Ya sayyadi maulana ƙaunar ka ce darin ƙasa da yabon shi ka gajiya ko kuma kasala cikin dare ko rana mu yi salati har ma da sallah. Ilahu ne ya umurta mu yi salati har ma da sallah domin mu sami kusanci ga Mustapha masoyi a guna. Ya sayyadi maulana ƙaunar ka ce ƙaunar shi na fa'araina zan so yabo abun sahabibi. A yanzu ba ni da ilmi ba kwakwalwa a gari ni rabbi, a bani in ta yabo ne a goge min dukan zinubo ne. Daraja da masoyi domin fashi ne inuwa a guna. Ya sayyadi maulana ƙaunar ka ce Mixing by M Sadis ne tare da kai. duk wanda ya so share ya sami haske a duniya. A lahira in yaji ba za ya bar shi ya sha wuya, domin ƙaunar da yake mai ba za ya bar shi ya sha wuya. Ilahu ƙaran so ne idan na mutu ya zo a guna. Ya sayyadi maulana ƙaunar ka ce salam alaika habibi agunka na zo na durƙusa, a bani sirrin yabonka in samu nema har ma na sha. Na rinka tsara yabonka har masoyanka su masu sha. Mu ƙara jin ƙaunarka domin ka zarci kowa a guna. Ya sayyadi maulana ƙaunar ka ce ya ɗa hayar da na ganka na sami sanyi a zuciya. Cikin dare ko rana ƙaunar ka ce cikin zuciya. Kira na je ka Madina na kai ziyara a Saudiya, domin ƙaunar da nake ma Al-Mustapha masoyi a gona. Ya sayyadi maulana ƙaunar ka ce ni kai nake wa kirari abba ga Fadimar Zahra, sadakin da ya zarce kowa a duniya ba shi da tsara. Shi ne ya tarwatsa arna suna gudu suna ta ƙara, ba za a samu kamar shi Al-Mustapha abin yabona. Ya sayyadi maulana ƙaunar ka ce yabon kana ji a raina yana min daɗi a zuci sosai, amma fa bani da